Please subscribe to Face TV Africa and turn the notification on. Face TV Africa, ẹ jọ̀ọ́ subscribe, hete. Face TV Muswobi. Sai mun ba ta wuta, wayo ni wayo kaina, wayo kasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo kasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo kasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina. Sai mun ba ta sai mun ba ta wuta, sai mun ba ta wuta, rubuce sai mun ba ta wuta, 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 maza sai mun ba ta wuta, maza sai mun ba ta wuta. Ita tafiyar sai an fidda uwa kasar nan, sai an sake zama APC, sai mun ba ta wuta, mun kuma kai ta ruwa. Kuji wannan ta amsar maganar Atiku shine zai gyara kasa. Sanya zan tafiyar yan uwana sun dau aniyar sabon launin tafiyar mun dauko ba ma gajiyar kai ne jigon tafiyar Allah ke kai kusa nesa bana Allah kawo nesa kusa. Please subscribe to Face TV Africa and turn the notification on. Face TV Africa, ẹ jọ̀ọ́ subscribe, hete. Face TV Muswobi.